Karfe 7 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da karfe 6 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 25. Abdullahi Isa. Da fatan wayi gari lafiya jama'a, barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka yi da fifi a harabar babbar sakatariya da ke zama fadar gwamnatin jihar Lagos a Najeriya. Za mu ji kuma ina aka kwana biyu bayan gargadi na babban sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Ebotukun. Kazalika kungiyar raya tattalin arzikin kasashen Afirka ta yamma ECOWAS kenan ta shawarci kasashen Benin da Niger. Akwai mu dauke da labaran wasanni. Sai ku zamana ga kuma labaran yadda muka same su, musoma da wannan labari daga Najeriya, inda ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka yi da fifi a harabar babbar sakatariya da ke zama fadar gwamnatin jihar Lagos, inda suka buƙaci shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ya kawo ƙarshen wahalhalu da 'yan ƙasar ke ciki ko kuma ya sauka daga kan karagar mulki. Abdurrahman Gambo Ahmed ya halarci wurin inda aka yi wannan zanga-zanga, ga kuma rahoton da ya haɗa mana. Yadda matasan ke ta rera wake-waken neman 'yanci kenan, suna kira ga gwamnatin shugaba Tinubu da ta yi duk mai yiwuwa domin samar da walwala ga jama'a. A can baya, a zamanin Jonathan, za ka iya sayan gwangwani ɗaya na garin rogo a kan Naira 150. Za ka iya sayan taliyar supageti a kan Naira 90. Yanzu ana sayar da jakar taliya guda a kan Naira 1000. Gwangwanin gari kuma a kan Naira 800. Yunwar ta tsananta, babu tsaro. Me yasa muka zaɓe ka a matsayin shugaba? Haka na nufin cewa ba za ka iya ba? Wasu daga cikin masu zanga-zangar sun jaddada muhimmancin sauƙaƙa farashin man fetur, wanda suke ganin hakan ne kawai zai kawo sauƙi ga talaka. Mun fito ne domin mika kukanmu ga gwamnatin tarayya da kuma shugaba Tinubu da ya rage farashin man fetur, saboda muddin farashin mai ya yi ƙasa komai zai yi ƙasa. Gwamnati ta agaza mana, muna fama da yunwa, yaranmu ba sa iya cin abinci sau 2 a rana. Masu zanga-zangar sun rike alluna masu ɗauke da mabambantan saƙonni ga gwamnati da suka haɗa da samar da tsaro da magance yunwa da rage farashin mai da sauransu, yayin da 'yan sanda suka yi musu ƙawanya cikin ɗamarar yaƙi. A gaida Abdurrahman Gambo Ahmed. A Najeriya dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sanar da cafke mutane 269 waɗanda suka faki kan zanga-zanga kan tsadar rayuwa wajen tayar da hankula ta hanyar satar dukiyar gwamnati da sauran da lalata dukiyoyin jama'a bayan fasa tarin shaguna na mutane da rumbunan ajiyar gwamnati. Wannan na kunshe ne a cikin sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Haruna Kiyawa ya fitar, inda ya gargadi ga jama'a cewa